Yau za mu kawo muku labari ne daga wani gari ake kira Gadan Agogo. Akwai wani jami'a a garin nan, kuma jami'an nan suna barin mutane su zauna a cikin makaranta ko a waje, ba su da damuwa inda ka zauna. A wannan labarin za mu yi magana a kan wasu mata ne guda huɗu masu suna Hikima, Takama, Gidiba da Sadiba. Su matan nan suna zama a gida ɗaya ne. Su matan nan sai son harka, amma banda Hikima. Ita Hikima ta fito gida ne mai tarbiyya, ga ita nan da hankali da kuma tausayi, kuma an santa a makarantar cewa ita ba ruwanta da harkan wani ko kuma ta rike mutum a zuciya ko faɗa da mutane. Ita kuma Takama ta fito a gidan manya ne, amma ita ma tana son kayan manya. Ita ga ita nan son yanga, kuma ba a mata magana a hanya an ganta, balle ma wai a ce ma wani ɗalibi ya bi ta yi magana, ai kamar ma za ka nema ka sha mari kenan. Haka dai ita an santa cewa ita babban yarinya ce a makarantar nan. Sauran Gidiba da Sadiba, su wayannan ba a magana a kansu sosai domin su MBB ne, suna bayan Takama. Duk abin da ta ce shi suke yi, wurin da za ta je sai sun biyo ta, sai dai ma yawon da bai kamata su bi ta ba, amma su ma suna bin halinta, kuma duk abin da take yi suna kokarin kwaya. Haka aka san dai Takama, Gidiba da Sadiba suna yawo tare, amma ita Hikima ba ta bin su a yawonsu, amma dai suna gida ɗaya. To, su ukunsu nan sai bin manyan maza su je casu a gansu da manyan motoci da sukan zo su ijiye su. Za a gansu da kyauta-kyauta in sun dawo yawo, ko kuma a kawo musu kyauta har gida. Su dai suna harkan nan, kuma su sun ta yi Hikima ta bi wannan harkansu, amma ita ba ruwanta, ba ta ma bin su yawo. Amma dai tunda dai suna gida ɗaya, suna dai zaman lafiya. Wata rana ma Takama ta ce ma Hikima, ke wawiya ce, ba ki da wayo, ga ki nan da jiki mai kyau, kyakkyawan fuska, fata mai laushi, sai ba kya son bin mu irin wannan harkan da muke zuwa. Hikima ta ce mata, ita dai duk abin da take nema iyayenta suna bata, kuma sun ishe ta. Wani abu da za ta je nema a waje wurin wani bai shafe ta ba. Wani harkan kuma a je yawon dare, a je casu, a yi rawa, a sha abubuwa, ba ruwanta a ciki. Ita ma sai ta ba su shawara, ta ce musu halin nan da kuke yi babu kyau, ku natsu, kuma kuna da kyau, ya kamata ku natsu, ku yi abin da ya kawo ku makaranta, ku tafi. Ya kamata a samu aiki, ko kuma a zo na a lura da gida, ku samu mai gida mai hankali. Ai ku ba ku san cewa maza idan kuka natsu shine ma za su fi son ku, kuma a cikin natsuwanku ne za ku samu mai gida mai hankali. Amma duk mazajen nan da suke bin ku kuma ba su ba ku shawara, ba son ku suke ba, su ma dai abin da za su samu ne a wurin ku suke bi. Sai su kwashe da dariya, suka ce Allah kiyaye, ai suna da lokaci, idan lokaci ya kai za su natsu, kuma sun san da za su yi su samu mazaje masu hankali. Suka ce, ki ta ruɗin kanki da wannan yaron na Hamza da kuke soyayya, shi ma ana gama makarantar nan zai hanyar shi ya samo wata, ba ruwan shi. Takama ta ce ita a ganta da ɗan dalibi wai yana magana da ita, a ba su isa ba. Haka ta ce akwai wani yaro ya taɓa binta wai yana son ta, ta ga mashi ya kiyaye ta, yaki, ya ce mata ai shi ma big boy ne, kuma zai iya lura da ita. Ta ƙara ga mashi na biyu, kare ƙara magana da ita, har ya rike hannunta yake sake ta ranan. Haka ta mare shi, ba nan ta gama ba, ta yi bugo ma commissioner of police, ashe duk shi ma yana cikin masu neman ta. Haka commissioner ne ya turo yaran shi aka kama yaron nan, sai da aka kulle shi sati ɗaya a police station. Tun ya fito in ya ganta ma canza hanya yake, ya ce ke kin san mu kuwa, mu waye ne kuwa, mu manyan mata ne fa. Sai suka yi dariya dukansu dai. Allah ɗaya ya sa dai suna da zumunci tsakaninsu. Maganar nan da ita Takama ta yi game da wani yaro Hamza da ke son ita Hikima,
gaskiya ne, suna ma fita ma, kuma shi ma mai hankali ne. Wani sa'i ma yakan koya ma ita Hikima wasu abubuwa da bata gane ba a makarantar nan, kuma sun ta soyayyansu babu lalaci kuma ba su yin abin da bai kamata ba. Akwai lokaci da aka kai za a yi wani babban casu a makarantar nan, kuma tun da su Takama su ne manyan matan makarantar nan, ai dole suna wurin. Ba wai ma sukan so zuwa wannan irin casun ne ɗaya da akwai ɗalibai ba, amma kuma dole su je su nuna musu aji. Haka dai sun ɗauki lokaci suna shirya ma wannan casun. Suka ce ma Hikima, ke ki zo mu je wannan casun, ke kin cika wani iri. Ta ce ita ba za su je ba, sun takura mata kuma sun nuna mata cewa ai wannan tunda na ɗalibai ne kamar su, ya kamata ita ma ta zo, ko ma Hamza ma in ta so sai ta ce ya zo. Ta yi tunanin ta ce to ba damuwa, amma ita dai ba za ta bi su ta yi wasu harkokinsu ba. Suka ce ba damuwa. Hikima ta kira Hamza ya ce shi ba za shi ba, amma ba damuwa, ta raka ƙawayenta su je su yi abubuwan da za su yi, amma ta bi a hankali. Ta ce ba damuwa, ta bi su suka je. Haka wurin casun nan aka je ya haɗu, gidan sama ne, akwai gayu masu jin hot hot suna wurin nan, 'yan mata ma da suke ji da kansu su ma suna nan a wurin nan. Yanayin ma inda fatin yake akwai bangare biyu ne, na downstairs wurin da ake dai kowa dai da ake normal, amma a upstairs duk masu ji da kansu da kuma ba a ji wurin ne ake. Da suka shiga su Takama da su Hikima da Sadiba da kuma Gidiba sai suka ce to bari su hau sama. Hikima ta ce ita ba za ta hau sama ba, ta san yanayin da abin da ake a saman nan. Suka ce mata ba muna tare ba, kar ta ji komai. Ita dai sam ta ce ba damuwa, ta ma ga wasu da ta sani a makaranta, so za su tsaya a wurin su yi ta hiransu. Suka ce dama ke ma yar kashe jiki ce. Haka suka bata suka hau sama. Wani abu da 'yan matan nan ba su sani ba, mazanan da suke bi manyan nan yawancinsu tsafi suke yi su samu irin wannan iko da kuɗin da suke da shi. Su manyan nan sukan aiki waɗansu matasa su kama 'yan mata kamar su masu son harkoki, su ɗaure su sai su kawo musu wurin tsafi. Su manyan nan bayan sun gwada 'yan matan nan sun gane cewa sun daidai ma tsafin da za su yi, sai su aiki matasan nan su je su ma kamar ɗalibai murar makaranta irin casun da ake yi a na makarance, sai su je su kama 'yan matan nan. Kuma haka ya kusa ya faru da 'yan matan nan. Suka haɗu da wasu gayu da suka haɗu, sun ji daɗin gayan nan sosai, har gayan da suka jawo su suka shiga wani ɗaki. A nan ne gayan suka cire musu bindigogi da wukake suka ce su zauna shiru, kar su yi motsi, kar su yi ihu. Tsoro ya kama 'yan matan nan, suka fara roko, suka ce da Allah su sake su, su ba su da komai. Suka ce ai ba kuɗin ku muke nema ba, ku ɗaya yau naku ya gama. Haka suka zaunar da su, sun gaya musu su natsu, in sun yi ihu za a kashe su, in suka yi rigima duk za a kashe su, su ɗaya kawai su bi da su a hankali. Haka suka ce ba damuwa, an ɗaure su, an rufe musu baki, a hana su yin komai. Bayan gayan nan sun ɗaure su, sai suka ce bari su je su nema hanyar da za su bi su fita da matan nan a wannan wurin casun kar a gansu. Shi suka fita, tunda sun ɗaure su sai sun bar su a wurin. A wannan lokacin ne sai ita Hikima ta ce kai, ni fa ban ga matan nan ba tun ɗazu. Lafiya? Da mun sun alkawari cewa za su inga sauka minti suna duba ta, tunda sun bar ta ita kaɗai da wasu. Sai ta ce bari ta je ta duba su. Haka ta hau wannan upstairs a hankali tana kan duba su, ba ta gansu ba. Haka ta tambayi wasu mutane ma aka ce tun ɗazu ba a gansu ba. Sai ta fara damuwa. Haka ta fara duba ɗakuna da ke saman nan. Da ta kai ɗaki na 3 ta bude ƙofa a hankali, sai ta hangi kawayenta a ɗaure, bakinsu a rufe. Kamar ta yi ihu, amma ita Hikima tunda ita mai wayo ne, a daidai lokacin nan ta gane me ke faruwa. Haka ta duba cikin ɗakin nan da gefe-gefe, ta gani ɗaya ba kowa. Haka ta shiga da sauri ta kwakwance matan nan, ta ce musu me ya faru. Suka ce mata su je dai, bayan sun gudu za su yi mata bayani. Haka dai suka samu suka fita a waɗannan suka gudu.
Da suka kai gida suka fara ma Hikima godiya, suka ce, ke Hikima kin cice mu yau. In ba domin ke ba mutuwa kawai ya same mu. Suka mata bayani cewa da gane suka ɗaure su sun gaya musu cewa ai ku 'yan matan nan naku ya gama yau. Duk manyan nan da kuke bi duk su suka aike mu kuma za mu je mu halakar da ku ne. Har ma da shi saurayin takama shi babban ɗan sandan nan ai duk shi ma yana cikin wanda ya aike mu. Sai kuma akwai 'yan siyasa da suke bin ita Gidiba da Sadiba duk su suka aike mu mu kama ku. Haka Hikima ta bude baki ta ce da gaske, suka ce wallahi su dai daga yau sun yi tuba ba za su kara irin wannan halin ba tunda sun sami dama na biyu. Haka matan nan sun zama masu hankali, sun gane cewa rayuwar nan fa ba haka take ba. Sun zama masu tsanani a harkar ma boko ma, sun zama cewa sun zaunu, kuma yanayin sa kayansu ma duk ya canza. Sun ma fara tafiya ma da ita Hikima yanzu, kuma haka rayuwarsu ya gyaru har suka gama rayuwa da lafiya. To jama'a, mun zo ƙarshen wannan labarin. Mun ɗaya kwaya cewa ya kamata mu bi duniya a hankali. Duk 'yan mata da kuna gani kaman akwai lokaci kuma rayuwan za a iya cin banza, to ba haka ba ne. Ba mu san halin mutane ba, akwai mugaye, kuma ba a wannan ba ma ya kamata mu bi rayuwa da adalci da kuma tsoron Allah. Mun gode sosai. Da Allah kar ku manta ku yi subscribing a wannan tasha namu, kuma ku ga mana me kuka gani a wannan labarin da ya dace da bai dace ba. Mun gode.